za mu je mu ga gida kwana biyu sai mu dawo ma tun da zama ya ina cokali in ba gani ba kai na ji kaman ko kunnen mu ne zagi don ba zagi bane na ji kaman yana kiran zuru to ina dila da sauraron kai yaro bari in faɗa ma zan ɗauko tun daga bakin ɗan rangi daga nan zan fara don nan nake gani abin da dama dama kwaro tun daga magajiya yahi nan ma akwai shakku to yaro wallahi zan kashe kamar kusa gida wallahi zan kashe kamar sai ina ana magana kira ka Yin shiga gida ina zaka wai me ina zuwa ku gane ni bane ubanka da ba a gane ka ba nace ubanka da ba a gane ka ba ko akwai wani abu da ke rudin ka shin ba dan mai magani bane Wallahi. zuru ko ina zuwa to bari mu faɗa maka gaskiya maganan batun maganan nan babu shi kuma kada mu magana ƙara aure ganin- babu magana aure Ehe. ka faɗa mashi dila ma magana aure yawa sai me kuma ya tabbata ka tabbata duk abin da sarki zai sai da izinin mu sai da sanin mu abin da sarki zai yi sai da izinin mu sai da sanin mu don haka don haka in kunni ya ji idan kunni ya ji to gangan jiki ya tsira gan jiki ya tsira in ba haka ba za mu ci uban mutum ba ka Ehe. ba gimbiya kuna ji na daga yau muna sauraron ka kana da jawabi kenan daga yau duk wanda ya ala bugun gabana wallahi zan bar shi kwado Ka buga? Na buga fa. Don dole in je wajen masu su a yi jingara su don in koma kwado a kawo mini kai ruwa. Kwado ya za a sarari? Wanga abin da za a tsaya abin dariya ne yaron ga wani iya wannan abu. To biyaron nan ka je ka bashi hakuri dila. In na bi shi ai sai zan mai da. A in dai ka je mai da kanka dole zai ma hakuri. Ai yaron yana da alama. To ai ya ce in an ƙara bugu ni fa ba haushe ne ina ji. In an ƙara. An ƙara ne. Ai ba za ya fara zana ni fa. Yaron nan ya kun shi a tsakin. Ya Allah ba haka na zo ba. Na zo ƙara ba wuya ne. Iko zai labari. A ranka ya daɗe dama ba wani abu bane. Wani abu ne muka ɗan manta shi ne muka dawo domin mu tunatar. A kuma yi gyara. Ai gyara akai ba? Haƙu. A dangane da batun alkawarin da aka yi cewa za a ba diyarka dan mahalbi to mun hanga mun hango mun yi tunani wani abu da muka manta da shi can da a tarihin wannan karkaran ba a taba ba bako aure ba balle a dauki diyar sarki sokoto dungurungum a mika ma wani bare wanda ba a san inda ya fito ba koko cokali haza haƙun wannan maganan gaskiya ne ba maganin nan ban da mata ba har yanzu ko da talaka ba a yi ba balle ga kai ga diyar sarki cokali ranka ku dai saurara min nan a lokacin da kuka yi alkawalin nan na ciwon kada a ba wani bare ba ainihin wannan masarautar ba ina so in tambaye ku a lokacin da kuka ba da yarinyar nan alkawali ina nan ina wurin ga ko kuma kai suwaye suka yi wannan alkawalin ranka dai mayan fara ai haka ranka saurara idan aka ce manyan hwada daga dila sai cokali sai mai barewa sai kuma mai barewa ai shi ba gobiri duk inda kuka yi can ni can da ka bi ranka daɗe an ɗan samu akasi mun ɗimauta dama mun yi haka ne da suna in ka ji sauƙi sai a tare alƙawari mu bukatar mu dai magana ka samu lafiya kaga gaba ɗaya wurin ga kai ke mulkin wurin da waye duk kowa kai ke mulkin su in ka ce ka fasa ya fasa sauƙi ka samu Allah ku saurara kuma ku ba ji. kowa ba abinda nake so ku ƙara fahimta in ma kun manta in har kun manta da ni kowane ne bari in tabbatar muku da cewa ni kowane ne kun san ni mutum ne mai cika alƙawari ko ko dai gwargwado kana kamantawa ranka dai gwargwado to don haka wannan alƙawalin da kuka yi ya tabbata kuma ta zamna ba kuma ta zuwa ko ina wannan magana ta tabbata kenan ranka ya daɗe a dai tunda duba har kuka zo al'ada kuka yi wannan alƙawalin al'ada dai ranka ya daɗe al'ada ranka ya daɗe to ranka dai abin da ya sa muka kawo wanga shawara mu Kai! dai muna a cokali tashi ku bani wuri tashi ku bani wuri na ce shikenan da ai ta jami'a ranka dai ko dai mun duba dai ko mun tashi dai a duba a duba ranka ya daɗe a duba ranka dai yawa mu ma mun ɗi kuna son kuma da ni mutumin banza ne ba shi bane ranka dai mun ɗimauta ne mu ma muka ba da ita kuna kuma da ni mutumin banza ne a'a ranka ya daɗe a dai duba al'ada al'ada in mun kai magana kuma ba da kare badakara Badakara. sai ya asirci har da ranka ya daɗe ya asirci maganin nan ba na banza bane to bai yiwa dole ne sai an tabbatar da wannan magana
dole ne sai ai wannan abun Allah taimake ka. don haka wani abu a ce ni ba kona Allah taimake ka. wata da hankalinka kuma ba wani abin da zai faru Allah taimake ka. wannan gari nau ne wannan kasar ce kuma su ne na gaban goshina kuma sun riga sun yanke hukunci kuma na haukanta ni ma na zauna kuma Allah cika taimake alƙawari ka. za ka tashi ka je gida Gani koma ran Allah cika mana da yake kuma za mu je mitin nan abin ga kasan rijau. to ba laifi To mu je mana dila kana baya baya. to gidan boka gafaran boka dai ka hini murya dan kara Ga wala dai boka lamari. na za ka tuna Haba cokali. Wa. Mace ba ta can da yake. Dama na san za ku zo muke tafe da ku. To dila. to ranka ya daɗe boka Allah ja zamani ba ko ke tahi da mu ba wani banna ne zai auku a karkarar nan namu a matsayin mu na kuma manya na wannan fada da muke faɗa a ji muka ga bai kamata mu bari wannan abun ya faru ba al'adan wannan karkara namu ba a taɓa ba wani bare aure ba amma sai gashi wai za a ɗauki gimbiya ɗiyar sarki a ba wani banza can wai mahalbi wanda ba san inda ya fito ba to a gaskiya ba mu son abun nan ya yiwu shi ne muke son a samu a kawo mana da wannan yaron in ya so auren nan a fasa in ya mutu ya mutu shikenan saboda akwai dan wuri na wanda shi ya dace a auri wannan yaron Kwarai. abin da ya kawo mu kenan ranka ya A daɗe. ko da shi tas a doron kasa duk abin da zamu biya. To na ji bayanin ku gaba ɗaya, amma wannan yaron ya fi ƙarfinmu. Wannan yaron ya fi ƙarfinmu, saboda nashi ira sun haura namu. Boka lamari karamin yaro ne ba. yaron fa mun haife shi fa Ƙarami ne amma manyan aljannu garai sun rinjaye nau. Kun ji gaskiyar zance. lokali a dan sake bincikowa ku dai burin mu kada ya dai samu matsala abin na a ƙin shi To uban shi wa. Ai uban shi ne babba, saboda shi gaba ɗaya da rahwana yake tafiya. shi uban Uban fa ya fi ƙarfi na. Ina dila shawaran karshe. A tashi da sarki. kawai Ina sarki ai ya riga ya ci a ƙoshi wannan bai taɓuwa. Ranka daɗe boka lamari. Kai dila. eh A kashe yariya. A kashe ta. haba cokali a kashe ta shikenan ni dan nayi hasara Kowa ya huta. haba cokali ka cire rai ka farau abin gane to in aka kashe ta me shi To me kake so yanzu a yi? yanzu abin da ya dace Duk ga su dai suna da ƙarfi. boka lamari a duba a gani ko To eh yayi? To shi to wada mai. a kawo matan sarkin To wannan shi ya fi komi sauƙi. ita ta kawo dai ko Ya kawo sosai da a sosai kawo da kuwa. ita in ta mutu ai an fasa abu Za a ɓatar da ita. don Za a gobe ɓata. ake so a yi naɗin nan da ɗauran auren in ta mutu shikenan Ina boka lamari. Ba wai batar da ita muke so a yi ba. A kashe ta. Za a kashe ta. Yawwa. zo a ba mu abin da za mu je mu san ya za a yi To. Wannan aikin ya fi ƙarfinku. Za mu tura ira'izai su je su yi aikin nan sai dai ku ji kuka. ta mutu Ta mutu. bata kus Mutus. Sai dai a canza wata ba ita ba. ai boka lamari to baton ihsani fa Batun ihsani sai aiki ya cika. sai mu dawo mu Sai biya ku dawo ku biya. Dama akwai sauran kuɗi da suka rage na wancan aiki na kwanan baya. Ba mu wanda mance aka ba. kawo da wannan ba Eh, a yi Ba mu ƙoƙari mance a ba. kawo shi. Za a kawo. da mantuwa Wayannan kuɗin kuma na kwanan baya idan ba ku kawo su ba, za ni mai da ku kyanwoyi gaba ɗayan ku sai dai ku kama cin ɓeraye. Magana haka take, zan mai da ku kyanwoyi sai dai ku kama cin ɓeraye. ba komai za a yi kokari ma a kawo su cokali ka ji kamar sun haɗa baki Ni baka ba sa abin da ya bani dariya ba. baka da dai Wai in ka zama kyanwa za ka yi. yana jin muwa yana fa jin muwa a yi kokari a haɗa kuɗin Mu nan je mu haɗa ka san musu shi. bai da mantuwa tun yaushe muka kau da wa'incan na fadan nan shi fada ma To da wai mun kau da su to wai kai waya za ka yi lahira
duniya ke bayan unguwa mun yi rashi babba hanyar kowa ne sai dai lamarin sai hankuri hanya dama ce shi ta kowa duk wanda ya zo duniya to sai ya mutu aya qur'ani ma ya zo karara kullu nafsin za'iqatul mutu gaskiya ne na haƙo kullu nafsin za'iqatul mutu gaskiya kowa za ki mutu wannan magana gaskiya ne yanzu hakuri ya zama dole Allah ya sa ta huta wanga zama da kuka yi a ta mai hakuri na ji daɗi babu da nika wa kuka illa kun da nika daukowa da sai wannan shaye mata ai hakuri ai hakuri kuma kakku ci gaba da bani shawarwari waɗanda zai kawo mana ci gaba a wannan tafiya tamu ci gaba da bani shawarwari waɗanda suka dace Allah ya ji kanta kamin da sai dokali mu je ka san batun wancan maganan nan ya kai ma mutuwa a daidaita ina za ku kuma ana magana makoki kuma kuna kuje bari su je su yi lalura ai shi zama wurin mutuwa haka a zauna ba wani abu ne illa addu'a ne ai mu idon gari ne to ai sahabi ai ma annabi salati sallallahu alaihi wasallam mu idon gari ne Allah ya gafarta mata Allah ya sa ta huta Allah ya albarkaci abin da ta bari Allah ya ba mu hakuri kai alhamdulillah ai na gode na gode ko ban tafi ka amma kuka addu'a ake yi addu'a ake yi ba kuka sai da kuka ba mu mace kuka addu'a ake mashi sai ka je ita ta aura mini kwanan shinkafa uku wata bai hakuri mai kyau da masara ya kai ma mutuwa wallahi ba ka da mutuwa wallahi kan so namiji da hakuri dauriya Allah ya ji kanta ba mu mamaci kuka menene haka man ba wai na ina bin kuka ya zo ku bari a dan taba akan yi addu'a ne ni ma dai yi addu'a ne yana ya bushe ni ban iya kuka yanzu da na Allah dan ya ba mu taba hakuri na gode kwarai an kai mutuwa kowa ya je dan ci gaba da harkokin za ka sama kai bikin nan lafiya lau zai biya ni gaskiya kawai Allah? kusan amma ga na kuwa ina ga kamar akwai wanda za su yi auren Ai daman ka san ita rayuwar duniya. Daman haka ne. Duk abin da kai in dai baka ga ana hasadan ka ba. To kai ba kowa bane, ba abun kwarai bane. ko Wallahi. dila sarkin dubara wai cokali daya ba wadun munkar matan yallaɓai fa da zo an yi naɗin na an yi ɗaurin aure baka ba sa abin da ke bani dariya ba wayar daga wata zaman kokin nan an yi shiru wanda da karu nuna mini da sarkin dubara ne hada kuka da yanzu an yi naɗin nan to ba rige mu da Allah su Allah da ya ƙara ma boka bayan matan mai agwa sai wa to sai in mun ga kuma abin ya kiya sai mu san me ya kamata a yi yanzu ai ka ga ba Ina dila? maganan naɗi ake yi ba ina dila ina sauraron ka yanzu mu je fadan nan mu dan ƙara ba da zaunawa za mu je ba abin da ya kamata mu yi mu je ainihin gidan mai anguwa Mu je musu gaisuwa ko? mu yi kamar mun zo gidan ba dila sarkin dubara dila sarkin dubara mun karta ba ta ba bayanin ta ba naɗi ba ɗaurin aure gaskiya so da yawa shi yasa wani bi ko na je ina zama haka nan sai in ji tunanin kai in zo da wajen ki in zo na zo nan a kan da ake ai kayan muka je muka ta'aziyar nan shikenan an huta Gaskiya haka ne. wallahi din nake kaman Kaman- abin nan gobe gobe kaman baka da imani ko ji kake yi kaman baka da imani uwanta ta mace watan kaman a yi abin nan gobe gobe wuce gida kai ko saboda kina a ke za ki kewaya ne ba dawo gina shige gida ka san za ki kewaya ta can ko shedaniya ba da ka wuce gida ba ki ji ba mutuwa waki wato kwana yau da mutuwanta mutuwan ma shi farin ciki yake yi da shi ya zo nan ya wani abun nan shi wai sau nawa za mu kore ka wurin ga cokali bai damu da mutuwan ba to me da me shi eh soye da shi to ya sai ce muna ya damu da mutuwa kai kuna ji na muna jin ka wanda shi kunya to gaskiya a da eh dukan ku ina ba ku girman ku to amma ya kan ba ku da mutunci girma ka ai dole dun mu an fara to ai ba wai kai ba ko uban ka dole ba mu ma yana girma ba mu girma dole ne da bai min baki ehe rure ma baki ko kuma ta kwankin bana ga muku zan mai ku kudi ka muna rashin kunya yau ka mai da manja kai to in ka ga dama. to yau eh ko kudu ya shiga kasar nan da ribas nan inda nake wajen ga duk wanda ya ala cewa ga maganan banza Allah sarki Kai kuma- ana ce ko abin da zaka bashe ni kana ji na Tana. zan mai ka ku fito
lafiya ne ina ka tsaya tun lafiya da lau shiga tana nan ciki yawan ta wuce shiga yaro ka zama sarki zaki in ba nan ba ya zama dole in ba nan ba kwanaki ka muna rashin kunya ne zaka ce mun kuma baka bashi kuna ji na go na muna ma canza mai da kabiri zan mai kaje magi ne Allah saboda ka huta a tashi okay yayi ma kyau cokali marashi daga mai shi ya mare ne yana ba bani dariya yana ba ni dariya ko ta gaci cokali runtuma mai samari hura mai mai da kama gani hura mai da kai je magi hura mai iya sai mai da kai je magi kai sanda zuwa ba ku saurara to kaga ubanka nan shine aboki shine sa'in mu kai kalma alhaki ne saurara kai baka ce za za ka mai da wanga je magi na rince da Allah na lashi kotobi in kawa mini iskanci na wuce makarihinka zan bin ma yaron gadan karamin aiki cikin sakon hudu na agogo ka koma jado dan duruwa ina ta nemo ina ta nemo wanga na ni me shi kare ina ta nemo kai ka gani nan ko mai shi kare wallahi ne ba ka mu shege bane ina cokali ya kake gani ya kamata kullo mu abu wanga dan iskan yara kuma daga sai sun karmu kaga yanzu na so in runtuma ma dan banza mari ina tsoro mu koma gidan bokan nan ya zama dole a ce shi kaga bokan nan ƙarya ne da ce wai ba su kasuwa sarki bai kasuwa shi tanimu bai kasuwa yaron bai kasuwa kai sai mace amma ya kashe mace shin wata ya kashe mace gidan wani bokan tukun kai ya ga can za mu koma mu kara Wani faɗa ciki? mai shi wanda muka je muka an so magani muka kashe matan sarki can za mu koma duk da ya ce bai iyawa sun gagare shi mu koma can. biyan shi kudin shi ba mu koma kai mu dan ce mishi ai sun ce bai iyawa ya zuciya mu je he ta boka lamarin nan da dai wancan aiki da yayi to amma yanzu gobe ne fa nadin sarautar nan da dauran auren yarinyar nan wancan aikin da kai yayi an daga to yanzu hankali ya kwanta kuma an sake sa rana yau alhamis gobe juma'a za a yi naɗin sarautar nan haƙo ka nuna mana cewa waɗannan mutanen sun yi ƙarhinka amma mu ba komai ya dawo da mu ba saboda baban man nan yaron shi mahalbin cewa ya shi ba wani bokan da ya isa ya mishi wani abu yana ta cika baki shi ne muka ce bari mu dawo kila wancan lokacin kana ganin kaman abin da yanzu an ƙara caccazawa kila ya to yanzu mu abin da muke so boka lamari a yi kokari tunda dai shi uban nan shi ma nashi manya ne to ba a haɗa na uba da ɗan a kashe ɗan amma da ƙwari wajen ɗan nan a kashe ɗan tunda kai gado kai bokancin ga Wannan ta kam. ka haye bane boka lamari to ni ma zaki a duba lamarin da lokaci na kurewa lamari Sani boka lamari, boka mai aiki kama da yankan wuka. Sani boka lamari, na rance da bakin aljani, in na aika ya je ba zai dawo haka nan ba, sai ya samu ɓannar da ya yi. Tunda ya cika baki, da ni da shi za mu goga. Zan duba in bincika, tunda ya cika baki, zan nuna mai. Ni ma gogaggen boka ne a Afirka gaba ɗaya ana ji da ni saboda haka yanzu cikin su uku uban ko sarki ko ɗan wa kuke son a gama da shi ɗan yayi sauki to sai dai da sharaɗi ɗaya aikin nan mai tsada ne za mu biya komin tsadan shi mu dai a kau da ɗan kuma aikin yana da haɗarin gaske saboda inda tura aljanu suka je ba za su dawo haka nan ba sai sun sha jini ba mu son su dawo su kashe mun amince saboda duk abin da kuka gani to ku yi kuka da kanku kun amince na faɗa muku haka ne saboda duk abin da kuka gani kada ya zama bako a gurinku saboda haka ku watse ku bani wuri kyau muka gani ka kwantar da hankali ai babanka na can na iya kokarin shi in Allah ya yarda wannan aure sai an yi shi ni ma ina nan ina iya kokari na umma in Allah ya yarda ka kwantar da hankalinka ba damuwa ka ji ko jibo ummi jibo lafiya jibo lafiya jibo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un jibo la ilaha illallah muhammadu rasulullah gashi duka majalisan kowa ya zo amma ban ga cokali da dila ba ko lahiya kuwa
to ba mamaki ka san halin dan adam da rayuwar shi kana iya kwanta ma lahiya kuma ka tashi ma ciyo. Wannan gaskiya ne. Amma da duk inda suke cikin kankanin lokaci na san za su. Inda suke za su. Saboda ya zama wajibi su zo. Kai tafiya kamar tsaya mun maka ciki. Ina magana ko ya. Alaikum assalam. Ranka ya dade. Na wani ranka dade. Yawwa. Ya gabaci? Ya karfin jiki? A jiki ya yi karfi sosai. Na zuru. Ya gaishe Dama na ce duk inda suke suna nan zuwa. Ya da lauko? dama ka san gobe juma'a domin tsaya ne muna dan share-sharen masallacin juma'a ni ina share cokali na ɗebo ruwa saboda baki za su shigowa don alwala alhamdulillah dama ina son zo nan saboda maganar shirye-shiryen nan kun san gobe za a yi naɗin nan da na ce za a yi gabatar kuma za a zo tare da ɗaurin aure batun naɗi da ɗaurin aure ko sarkin daji sarkin daji wannan yayi kyau cokali ko kaga sarkin daji sarkin daji na gani nan sarkin daji ina da kamandan rakiya ni ne uban tihiyan ashe in yaso duk abubuwan da ya kamata a shirya ba komai za a yi buki mai kayatarwa da naɗi mai kayatarwa lafiya subhanallah menene wa ya da su ya gida ji ya da su wala ne mu ya da su jibo ya da su jibo dana ya da su jibo ya da su jibo ya da su ne gida jibo ya da su jibo ya da su ne gida jibo ya da su idan aka yi maganin nan idan bai abin nan ba wallahi tallahi wani ne ga wani abin da maganin mai kuma kai motsuwan da ne ake ka haka cokali ya kake bashi ba kai ne muka an so magani ba aka yi me aka shi dan sarki la ilaha illallah kaji a wani irin yaji wanda alama motsuwa ne kana da wani sarki ranka da dai ni ba a bani sarauta ranka da dai je gida ana da ni sarkin baka sai in jama shi na sarkin kibau in sha kibiya in halbe sarki ko shi ya mutu kai kama ana da ni sarkin baka kama ana da ni sarkin baka ana da ni sarkin baka ana da ni sarkin baka wanda ne ga shi wanda ne ga shi ai ba gobe da nan dole ku bar dan duru kuriye shi ikon Allah shege tambadaddin ba ai zarewa ke kawo haka magana da wanda ya kamata ya faɗi da wanda bai kamata ya faɗi ba ya faɗi da girma na magana cokali ranka ya daɗe wallahi duk motsuwa ne saurara Allah ya riga tuna asirin ku gaba daya duk wasu kulle-kullen da kuke Allah ya tuna shi ma ku kai shi can ɗakin nan ku ne ga ya ba ranka daɗe ku kai shi can ina da jawabi ina jin ka sarkin daji ranka daidai ni nan da ka gane ni in ka ji ana sarkin daji ce ni ne gasa masu gasa kenan namiji mai kama da dan rakiya amma shine uban tahiya madugu kai kama da haka na rince da Allah in ban kashe musu kasan gaba shege nike to ai zaka halaka ba shi ba duk wanda ya ce zai sa kahan wando guda da ni billahi za ni sa mishi wurin kabarin gawan shi kuma na lashi kotobi in kula kenan shine magana na karshe to na gode Allah kuma ya saka maka da alheri don abin da kai nin ba zan manta da kai ba kuma wanga don abin ya samu duk da hana a yi wannan abin gan gobe yayi daidai ranka da haka ku da yayi daidai ranka da gobiri ku je ku yi shirye a ci gaba da shirye yayi daidai ranka da za a zo a yi a ci gaba da duk abin da ya dace a yi ranka ne ka gani ko yayi daidai ranka ka gani da idon ka ka gani la haula wala quwwata ya hade to shikenan yanzu yayi ku tashi ku je duk abin da ya kamata a yi duk abin da ya kamata a ci gaba da shirye to shikenan an gama ranka da zani koma daji zani koma daji
karshen mana haki jin kunya dan mutai umarnin sarki zamu bi mutai